to yaya ne gudumuwar da ke zaki ba ma wa yanzu sunnar manzon Allah wani daukaka ta da yada ta wani irin aiki zaki wani irin yanayi kike da shi da zaki ba da wannan gudumuwa to ki sani cewa a matsayin ki na mace kina da gudumuwa mai girman gaske da zaki baya domin mata suna taka muhimmiyar rawa gurin ingantuwar al'umma da dorewar kyawawan dabi'u a cikin ta kamar yadda suke bada gudumuwa gurin mi idan al'umma ta baci to daga gare su ake samun tushen bacin domin su ne rabin al'umma kuma su ne masu tanbiyantar ragowar rabin da haka abu na farko da zaki fara yi a matsayin ki na dalibar ilimi mace wadda Allah madaukakin sarki ya azurta da haske na sunnar manzon Allah to ki yi kokari ki yada sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kan iyalinki a karo na farko ƴaƴan da kika haifa karan kansu ki fara isar musu da sakon annabi kafin ma a je ga wani abu domin waɗannan su ne wajibinki na farko kuma wannan din shi ma karan kansa fa muna da iyaye mata waɗanda suke bada wannan irin gagarumin rawa din suka bada gudumin wannan mai girman gaske tun a waɗancan lokuta din na iyayenmu waɗanda suke ababen faifayenmu mu duba labarin Maimuna bintul Haris inda ta bada gudumuwa mai girman gaske gurin ta goma shi a cikin rayuwar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wurin tarbiyyantar da shi da sanar da shi ilimi wanda yake na addini wanda ta ci daga annabi gurin dora shi akan bigire wanda yake ingantacce waye Abdullahi ibn Abbas kowa a nan gurin ya san sa ya san irin gudumowar da ya ba ma wa addinin musulunci akan abin da ya shafi Qur'ani da tafsirin Al-Qur'ani din shekaran kansa mu duba mahaifiyar Anas bin Malik radiyallahu anhu hadimin manzon Allah wato Ummu Sulaim bint Milhan irin gudumowar da ta bayar gurin kawwana danta Anas bin Malik da irin yanda ta sadaukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyo daga gurin sa kuma ita ma ta dora shi akan dabi'u waɗanda suke kyawa domin in ba nagartacciyar uwa bace da ta damu da tarbiyyar danta inda ba dangantacciyar uwa bace ba da take so danta ya samu tarbiyya ta addini da koyarwa annabi da ba za ta dauke shi da sallama shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wata rana annabi ya zo wucewa ya tadda yara suna wasa da Anas a cikin su sai ya aiki Anas bin Malik ya aike shi mahaifiyar shi bisa dabi'a ta san irin lokacin da yake dawowa gida sai ya jinkirin dawowa a wannan lokacin da ta saba ganin shi yana zuwa sai ta ce mishi ina ka je sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana ya aike ni sai ta ce me ya aike ka sai ya ce bazan tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce ban yarje maka da ka fada wa wani ko ka tona ma wani sirrin manzon Allah a matsayinka na uwa nagartacce ta koya mishi amana wanda wannan sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam ta koya mishi gaskiya ta koya mishi rike sirri da haka iyaye mata tun a irin wancan lokutan wallahi sun ba da gagarumar gudumowa gurin kawwana malamai da suka dora su akan koyarwa ta addini koyarwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam